Shirin. Wow! Awesome! There's always more with Mr. Chef in the Mr. Chef Extra Jara promo. Buy the 100 cubes pack, get 10 free cubes. Buy the 50 cubes pack, get 5 free cubes. Available in beef, chicken, mixed spices, and all-purpose variants. Stand by. Sound check. Rotate. And action. And cut. Still take a separate shot. Well, if you can have them here, you can have them, but these people will need them post. You understand? My name is Tola. Sunana Tola Balogun. Na fara wannan aikin ne da dadewa. Na kammala karatuna, na je gaba na yi nazarin rubuce-rubucen fim da kuma ba da umarni a Goethe Institute shekara ta 2000. Wannan shine lokacin da na shiga film industry wato Nollywood. Goethe Institute is a... Daga wancan lokaci zuwa yanzu, na yi ta tarihi kuma ni memba ne na ƙungiyar 'yan wasa wato Actors Guide na Nigeria DGN. Ina da damar ƙara karatu a ƙasashen waje, da yake masana'antun na da kyau a yi su. That's in the long run, Na yi fina-finai da yawa, ciki har da fina-finai na musamman a jerance da ake kira Rayuwa. Na fara ba da umarnin wannan shiri ne shekaru masu yawa a yanzu, don haka shirin a jibance mai al'ajabi ne. Today I've shot so many films. I've done, of course, like this very one now, which is Rayuwa. Rayuwa, I've shot so many Rayuwa. The history dated back many years ago. So it's been a wonderful one. Take it. Where was Yusuf? You were here, right? Yes. So still here. You were here. We are still here. So you just take it. You are taking it there. Let's It's a shot, Abi. My experiences of abubuwan da na gani a rayuwa, irin abin da zan bayyana a matsayina na mai bada umarni, abu ne mai ban mamaki da kuma kalubale. Na yi shirin rayuwa da dama. Na yi rayuwa a takaddama,
a shekara ta 2008 na yi rayuwa a gado ga kuma wannan rayuwa asali, kuma na ga abubuwa na ban mamaki domin kowane shirin rayuwan na da nashi fuska. For every of the Rayuwas, Rayuwa has its own peculiarity. Okay, that's it. Malam, kadan. Ya yi yawa. Kadan. Yawa, kadan. Okay. Yes. On action, take your lines. Now line, I won't see them. Rotate. Quiet, please. Silence! Silence! Go up. And medium shot. Hey, Sergeant, stay. Sergeant, don't move. Roll and action. To me, every new Kowane daga cikin shirin rayuwa na da ƙwarewansa, saboda abu ne da ya shafi bincikowa, yaɗa al'adun wasu kamar haka. Labarin ya dogara ne akan al'adun ƙasar Hausa. 'Yan wasan kuma Hausawa ne da ma'aikata, kuma zan iya cewa rayuwa ya sa na fahimci al'adu, dangantaka da musulmai da addinin musulunci. me appreciate Islam. It has made me come to appreciate even the Hausa language. Achan. Bros, wuce to yourself. Wuce to yourself. Because I found that the Hausa. Saboda al'adan Hausawa da addinin su ya zurfafa. Ni mutum ne da ya zo daga kabilar Yarbawa. Na yi tunanin mu ne kadai muke al'adu da yake ba da tarbiyya da kuma horar da gida su zama mutane nagari a nan gaba. Amma lokacin da na fara yin rayuwa, wanda yake shi fim ne na Hausawa, na gane cewa al'adun Hausawa na da zurfi kwarai. Akwai kuma buƙatar amfani da bincike. With Mr. Chef in the Mr. Chef Extra Jar promo. Buy the 100 cubes pack, get 10 free cubes. Buy the 50 cubes pack, get 5 free cubes. Available in beef, chicken, mixed spices, and all-purpose variants. Come on action. The two of you are coming out. You are coming from that place. Then the moment you see her, she's as if she's going. You call her, Rama, then you go back close to your door. So you won't go far. It's like this. Go. Move. It's like action. On action, the two of you come out together. Call her. Rama. So now, you know that kind of. It's like this. And action! Rama. Lafiya ba shi. Haba Rama. Ina ta magana sai ka da ni. Wai lafiya ba shi me ya faru? Wallahi Rama, san ki nake sosai. Kuma wallahi Rama, ba wasa nake yi ba. A ba shi hankalin ka ɗaya kuwa? Haba Rama. Ga ki kyakkyawa, ga dogon hanci, ga ki cas, ga na ɗan fes, mahaifi yaro ɗan cas. Rama.
You see, Rayuwa Asali to me is... Rayuwa asali abin tinkaho ne a gare ni. Domin sarƙaƙiya da yake a cikin labarin inda wata yarinya ta zama mai yabo daga kowa da kowa a ƙauyen. Sa'an nan ita kuma akwai wanda take ƙauna a ƙauyen kuma ba ta son wani abu ban da shi. A lokacin da ta gane cewa mutumin da ake so a bata, ko kuma in ce mutumin da babanta yake so ya aura mata, ba shi take so ba, sai ta yi amfani da maita don ta mai da martani a gare shi. She was able to use her witchcraft to cause some confusions here and there in the village. And action! Uban daba sai hakuri. Abin da ya faru ya riga ya faru. A gurin ka ba? A gurin ka ya wuce. Mu a gurin mu bai wuce ba. Don ba yanda za a ce baban Lairas yadda zai nema a garin nan sai wanda nake nema. Ba zai yiwu ba. Ta ba Lairas ce. Laifinta, ai ta san shuri ba wurin wasan yaro bane. To amma ai... Amma me? Ai da na kama baballe da ya yaba wa aya zaki domin ni ba tsarinsa bane. Samun za a yi kawai a yi masa iyaka da wannan yarinyar. To, tunda kun hana magana, na yi shiru. Ba hana ka magana akai ba. Wani lokacin ne magana taka takan zama ta banza. Masa yi magana, amma in yayi ba daidai ba zan rifrifide shi ta cika ta namarsa. My relationship... Dangantaka na da ma'aikata zan iya cewa ya ban mamaki. Daga mataimakin darakta Magaji Suleiman zuwa ƙarshen mutum wanda shine mataimakin shiri. Mun zauna kamar iyali ɗaya. A samar da kamfanin GBN Communications Limited ya tsara shirin yanda aiki a kowace ƙungiyar ma'aikata za su zauna a matsayinsu na iyali ɗaya. Ba tare da wani bambanci ba, har ma a tsakanin 'yan wasa da ma'aikata. Abin mamaki a nan shine, mafiya yawa daga cikin ma'aikatan ba Hausawa ba ne, alhali kuwa mafiya yawa daga cikin 'yan wasan Hausawa ne, amma mun zauna cikin lumana duk a matsayin ɗaya. Rayuwa ya koyar da ni darasi wanda yake baka buƙatar ka yadda akan duk wani bayani da kuka ji game da mutane ko kuma rukuni na mutane masu kallo na. Ku yi ƙoƙari ku bincika domin za ku iya gane gaskiya. Zan iya faɗin wannan ba tare da tsoro ko ɗarɗar ba. Hausawa suna halaye masu kyau babu shakka. Dangantaka na tsakanina da ma'aikata na ta ban mamaki sosai. Kowa ya san abin da yake sa rai ko san ranta, ko da yaushe a daidai wurin a kuma lokacin. Masana'antun fim kamar wata ma'aikata ne na koyo, domin kowane sana'a na da wani mataki gaba da abin da aka yi da. Saboda haka muna da ma'aikata daban-daban, ana ɗaukaka su masu sana'ar kuma GBN Communication ya tsara shirin samar da irin wannan hanyoyi da kowane ma'aikata na samar da tawaganni a kullum a saman da ya aiki ko ta aiki. Daga masu kwalliya, sutura, haske da mai ɗaukar hoto da dai sauransu. Saboda haka dangantaka tsakaninmu ya ban mamaki, amma wasu lokaci zai yiwu a gare su a lokacin da buƙatar tashi kuma zai yi dariya lokacin da buƙatar tashi, kuma duk wani abu da ya faru tsakaninmu ba ta kai ga 'yan wasa, saboda daraktan aiki ne na horar da kuma cewa shi ne yadda zai horar da yadda ake gudanarwa. Saboda haka dangantakar tsakaninmu da ma'aikata na abubuwa da dama. I can describe as very resounding.
Kai abashe. Ba magana ake da kai ba kana jin mutane. Kai abashe. Ba magana ake da kai ba kana jin mutane. Me ne baka? Ina wasa da kai. To me ne baka? Sai na ji kana faɗa game da kaza. Ni? Kace bin ka kwaɗa ma wannan sanda. Sai na Wow! Awesome! There's always more with Mr. Chef in the Mr. Chef Extra Jar promo. Buy the 100 cubes pack, get 10 free cubes. Buy the 50 cubes pack, get 5 free cubes. Available in beef, chicken, mixed spices, and all-purpose variants. canza ma kamar ni yanzu. Gaya mun abin da na ci kana faɗa game da kaza. Ai ni ban ce koyi ba. Kar ka yi ta ƙara min musu. Me na ji kana faɗa? Cewa kawai ne ba. An saci kaza. Abu ni na saci kaza kenan. A ni ban ce ba. Ni na saci kaza kenan. Like Rayuwa a Takadama. Rayuwa takaddama labari ne mai fuska da 'yan wasa, su ma sun burge ni da ban mamaki. Kuma a lokacin da ka dubi Rayuwa gado, yana da labari cewa magana akan gado ne. Abu da ya ja na fi son dukkan labarin Rayuwa shine mun bi dokan musulmi don kawo ƙarshen rikici. Ba wai wani ya rubuta labarin ba, kuma mun tafi fili mun je mu yi shi ba. Amma labarin Rayuwa na gano da al'adu da addinin mutanen shine dalilin da ya bambanta Rayuwa da sauran shirin kenan. Now we did this other one again, which is Rayuwa Asali, the last one. Kuma wannan na ƙarshe, Rayuwa Asali ya yi magana akan rikici na soyayya da kuma ƙarshen labarin ya ban mamaki, domin mutane ba za su yi yaƙi har abada ba, kuma idan akwai wani rikicin inda akwai hanya, ko da yaushe ana kawo ƙarshen waɗannan rikicin. Don haka za a ce na ga abubuwa iri daban-daban a shirin Rayuwa da na umarta. Roll. Pick up. Action. Ina ba ce, da kake mana irin wannan ne. Ba ka da bada abin haushi. Wani irin magana ne wannan? Masta ba go mu je kawai. No. And NG2, take 3, action. Abashe, ba a nan gurin kace ka gansu ba? A nan wurin da gansu. Su biyu suna tsaye. Suna ƴan dararraku. Kai! Abin gwanin bayan sha'awa. Kaya ba ce. Da kake mana irin wannan maganar ne. Ba ka da boda abin haushi. Wani irin magana ne wannan? Maza ba go mu je kawai. And cut. Action! Ladi, ina za ka je ka gado gargara haka? A so haka ke. Kai, ce ka tusa so. Ke fatin gai. Ke din ba a kinki aka yi ba? Allah wuce mu ce. And cut.
raba sangaya. Na bude taska dole ne in taka in rawa a gabanka don ka bana shakka. Ai za ka yi murmushi na rike ka a raina bana wariya. Juyo in yi murna don kan ka tona. Na rike ka. Wow! Awesome! There's always more with Mr. Chef in the Mr. Chef Extra Jar promo. Buy the 100 cubes pack, get 10 free cubes. Buy the 50 cubes pack, get 5 free cubes. Available in beef, chicken, mixed spices, and all-purpose variants.